babu wani abu, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah hukumar 'yan sanda za ta iya bakin kokarinta na ganin ta damƙe Fahad. In kai dai wallahi na gode, amma a taimaka a zurfafa bincike. Wallahi babu wani abu a raina yanzu illa in ga cewar an kama Fahad, an gurfanar da shi gaban shari'a, ya fuskanci abin da ya aikata akan matata. Haka ne. Kama Fahad ba zai yi ba, dole sai da haɗin kanka. Dole sai ka ba mu haɗin kai da goyon baya da taimaka mana da duk wani information da kake ganin za ka iya providing na ganin ya taimaka mana a wannan binciken da muke yi domin gano sahihi da kuma gaskiyar lamarin nan. Don mun je gidansu amma ba mu same shi ba, amma mun yi nasarar kama mai gadinsu. Ko za mu samu wani information a gurinsa. Zan so idan kana da wani information da za ka iya ba mu, ka taimaka mana ko yaya yake. Wala Allah abinda za ka faɗa mana zai taimaka wajen ganin ya buɗe mana wata hanya da take rufe akan wannan binciken da ake. To gaskiya a yanzu dai babu, sai dai ni a tunanina me zai hana a nemi abokinsa wanda kullum tare suke, kuma ko ina za su je tare suke zuwa, hatta gidan nan idan Fahad zai zo tare suke zuwa da shi. Ina ganin idan za a neme shi, Gibson sunansa, za a sami labarai masu amfani a wurinsa. Shi Gibson ɗin? Abokinsa, kuma ka ce har nan gidan suna zuwa tare. To kana da adres ɗin shi Gibson ɗin ko kuma inda za mu iya samun shi? Rake dai wallahi Gibson ba shi da wani takamaiman wurin da za a iya samun sa. Amma dai ina da hotonsa da zan iya baka, kuma na san hoton zai taimaka kwarai wajen bincike. Okay, shi ma zai iya taimakawa. Wannan shine Gibson? Shine Gibson sa. Ai na san yaron nan. Domin akwai kes ɗinsa da ya taɓa zuwa gaba na. So definitely na san fuskar. In dai wannan ne ba zai gaga ba. Babu matsala. Insha Allah idan akwai wani abu kuma za mu ƙara neman ka, yanzu za mu koma office. Yeah. Thank you very much. Na gode. Yawwa Allah shi kara. Na gode. Ba mu. Na gode. Na gode. No, aikin mu ne ai dole ne. Na gode. Ba mu. Na gode. Sannun ku. Na gode kai. Na gode wallahi. Na gode. Na gode. Idan ba kai ka kashe ta ba, waye kashe ta? Haba Jibson, ta yaya za in kashe uwata? Na je ne ba ta hakuri ba, ko na je na ga wata akan kuɗa kunci. Fahad, da ka tashi shigowa cikin gidan nan, da fatan dai babu wanda ya ganka ko? Sai Salome Gadi ya gani. Wa? Salome Gadi. Ya gan kasoshin gidan nan? Kamar yadda muka samu information, an tabbatar da an ga shigowar Gibson gidansu. Kar ku manta, Gibson shi zai leading din mu duk inda Fahad yake, maybe mu kama shi. So haka kar ku yi wasa. Yes sir. Ka bi ta bayan nan, kar ka bar komai ya fita ta nan zuwa. Kai kuma ka tsaya mun a nan, kar wani ya shiga, kar wani ya fita. Kaga zama bai kama ba nan gurin ba yanzu. Duk inda muke yanzu mu samu wannan gurin da muke, baran da ko riga ta mu takalmin mu wuce. Kaji? Tashi maza. Komai
tsawalakar da rayuwa ta guje ta barka komai ka dubi haƙƙin al'umma a kanka kai rike maraicin kafa don kai rike mutuncin kafa don harkin kowa kadda ya haye kan kafa mutuncin kowa kar kake ta haidin kowa fama ina Fahad? Ina Fahad? Kaga, shiga ɗakunan nan ka duba mashi. Baka gan shi ba. Mata da shi ba a nan gurin fa yanzu nan kawai daga an saka fa. Wallahi ban gan shi ba. Ba guduwa zan bayar labai. Ni ma ban ce guduwa za ka yi ba. Ya ke ciki? Sa babu kowa a cikin gidan nan. Completely babu kowa. Babu kowa a ciki. It's alright. Jigin shi ka fito min da shi. Fito da shi. Iya, fito da shi. Malam, ya na kawo maka abinci tun ɗazu? Baka ci abinci ba, sai tunani kake ta yi. Me yake faruwa ne? Me yake damunka? Dole ne in kasa cin abinci. Dole ne in kasa shan abin sha. Dole ne in kasa kwanciya in yi bacci. Babu abin da ke damuna a rayuwata illa matsalar Fahad. Mahaifin Fahad ƙanina ne, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Akwai jituwa da shaƙuwa tsakanina da shi. Allah Ubangiji ya hukunta shi zai mutu ya banni, ya mutu ya bar min 'ya'yansa hannuna. Ga rayuwar yadda Zainab, ga yadda rayuwar Zainab ta kasance, ga kuma inda rayuwar Fahad ta kasance. Abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya, na sani cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, dukkaninku ababen bawa kiwo ne, kuma kowa kiwon da aka bashi ranar gobe alkiyama sai Allah ya tambaye shi, shin wannan kiwon da aka bashi ya kula da wannan kiwon ko ku tozartar da wannan kiwon yayi?
to uban yaron nan ya mutu ya ba mun wani yaron. Rayuwar Fahad kullum sake lalacewa take. Rayuwar Fahad kullum sake lalacewa take. Kullum taɓarɓarewa ita ce take sake ci gaba a cikin rayuwarsa. To wannan tambayar da Allah subhanahu wata'ala zai mun ranar gobe a kiyama. Wannan tambayar da Allah subhanahu wata'ala zai mun ranar gobe a kiyama ita ce take hana ni in ci abinci. Ita ce take hana ni in sha, ita take hana ni in yi bacci. Saboda ban san me zan ambata batun daga yadda dan da aka bani kiwo a hannuna ga yadda ya zama. Kai haƙuri, addu'a ya kamata kai ka dinga yi, ka dinga bibiya ana yi mai addu'a, shine maganin wannan abu. Kai haƙuri ka ci abinci. Bahijja, akan wane dalili za ki saka kanki a cikin wannan ukuba ki yanke wa kanki wannan mummunan hukunci? Fahad ne fa ya kashe ta. Haba mu, jama'a kin yarda da abin da mutanen waje suke faɗa? Fahad ba zai aikata haka ba. To, ko dai Fahad ne ya kashe ta, ko ma ba shi ya kashe ta ba. Idan ya je gaban hukuma, duk hukuncin da ya kamata za a yi masa zai biyo baya. Me yasa Allah ba zai shiga na hukuma? Shikenan, tunda ba kya son gaskiya, abinda nake so da ke, ki tashi ki je ki wanka, ki shirya ki ci abinci. Ki fidda kanki daga cikin wannan damuwar da cikin tunanin da kika sa kanki, kin ji ko? Ka in ƙara gani.